28 ga watan Ramadan cikin yardar Allah. Allah ya kama wannan lokaci mai albarka wanda ya albarkace mu ya azurta mu da kwanaki ɗai a cikin watan Ramadan har 28. Alhamdulillah Allah muna gode ma. A ci gaban da nafilan da muke bayarwa na daren Ramadan insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayanin wannan nafila. Idan Allah ya so ya amince muna da sauran nafila guda 2 ko ɗaya zuwa gaba. ‘Yan uwa waɗanda suka bayar da gudunmawa a cikin foundation ɗinmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi alfarman manzan Allah. Allah ya ƙara maimaita mana da shekaru masu tarin yawa zuwa gaba. Allah ya ƙara azurta mu da irin wannan kwanaki da damar da za mu ƙara taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da marayu alfarman manzan Allah. Allah ya sani duk wanda ya saka naira ɗayansa da masu naira 200, 500, 1000, 2000, 10,000, 20,000, 30,000, 100 abin da ya sama. Allah ka fi mu sanin damuwarsu. Allah ka fi mu sanin hanyar da wannan kuɗi aka same su aka fitar da su. Allah kai yi alkawarin za ka saka wa dukkanin mutumin da ya bayar sau ɗaya za ka ninka masa sau 10 ko sama da 10 a cikin wannan wata aka ce sau 700 ma ko a wani ruwayan. To Allah subhanahu wataala ya ninka ninkin ba ninkin yawan dukiya da arziki mai amfani mai albarka. Allah ya tsare ku, ya tsare muku dukiyar ku, ya tsare mu da dukiyar mu da imanin mu da addinin mu baki daya. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku insha Allah tabaraka wataala mun tanadi kayan sallah da zamu ba wa su waɗannan marayu da masu ƙaramin ƙarfi maza da mata insha Allah tabaraka wataala. Daga zarar an gama ɗinkawa za mu tara mu bawa waɗanda Allah ya darabban su. Allah ya datar da mu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ma tawfiq illa billah. Amma ba'da nafilar yau raka'a 4 ne, sallama 2. Bayan Fatiha za a karanta qul ya 10, qul huwallahu 10. Idan an gama za a karanta istighfari 100, salatin annabi 100. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a karanta ya alimu 100. Allah ya datar da mu baki daya. Sannan dan uwa, wannan sauran aikin da zamu yi na foundation din nan kana da dama, guri bai kure maka ba, za ka iya shigowa kai ma ka sa hannun jarinka domin a karasa wannan aiki tare da kai. Ga account number na akan sikira. In Allah ya baka dama, ya baki dama da iko, ka sa abin da Allah ya hore ma, mu karasa wannan aikin alkhairin tare. Allah ya datar da mu baki daya. Allah ya karbi ibadunmu. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wa salam, na barku lafiya.